Wani matashi ɗan arewacin Najeriya ya wallafa hotunan Samira Ahmad tare da cewa, "Duk lokacin da na ga hoton Samira Ahmad, sai na ji ina jajanta wa Shaba, wato tsohon mijin Samirar kenan. Domin ina ganin kamar ya yi garaje da ya rabu da matar nan, ga kyau, ga kuɗi, ga ƙwalisa, dama ina da kuɗi." Abin da matashin ya rubuta kenan. Amma ana maganin babu wani garaje ko ganganci a rabuwar T.Y. Shaba da Samira Ahmad. Kawai ƙaddara ce da Hausawa suke cewa ta rigayi fata. To a halin yanzu wani fata kuke yi wa Samira Ahmad? Sai mun ji daga gare ku.